Assalamu alaikum al'ummar kasar Nijar. Na san kowa san wannan fuskar. Yawa, mutane yawa sun san wannan gestin da ni. Game da wannan rikicin da yake faruwa tsakanin kasar mu ta Nijar da kuma kungiyar Union European inda suke cewa za su bi duk wata hanyar cewa sun fito da Bazoum su maida shi bisa karagar mulkin Nijar. Mu musa abu ne wanda ba zai taba yiwuwa ba insha Allah. To nan ne babanmu ya fito yayi wani jawabi inda le général de brigade Mohamed Toumba déclare que toute opération militaire contre le Niger, dans le sens, serait sûrement dans le but de récupérer le cadavre de Bazoum. Pour lui, aucune technologie dans le monde ne peut permettre d'extraire Bazoum et le réinstaller. Le message est clair pour les ennemis impérialistes. Jama'a, babanmu mai albarka yake cewa kamar duk wata hanyar da Turawa za su bi domin cewa su zo su fito da Bazoum har su maida shi bisa kargan mulki, sai dai su maida gawon shi bisa kargan mulki. Kuna ji, sai dai a maida gawon Bazoum bisa kargan mulki. Baba fa duk abin da ya faɗa fa wallahi zai aikata, kowa ya sani. Sannan kuma yan Nijar ya kamata mu tambayar kanmu, me yasa Turawa suka fi zakewa cewa sai an sako Bazoum? Shugaba nawa ne aka hambarewa kuma aka ci gaba da rike su wanda waɗannan Turawan ba sa nema a sake su? Wannan mu tambayi kanmu muna yan Nijar. To billahi lazi bari ga muku wani abu daya. A duk lokacin da kuka ga cewa Turawa suna yaba shugaban kasa, to wallahi summatallahi yana musu aiki ne. Yana musu aiki ne, sannan kuma yana bin dokokin su, duk abin da suke so yana musu. Amma idan kun ga shugaban abin ga Turawa suna zagin wani shugaban kasa, suna mishi kasafi, suna mishi kage, to ku tabbatar da cewa wannan shugaban kasan yana yi ma al'ummar shi aiki ne. Kamar yadda yanzu yau shugaban kasan Abdurrahman Chani yake yi, kamar yadda Asmi Goita yake yi, kamar yadda Ibrahim Traore yake yi. Ai kun ga Turawa ba sa son su. Me yasa? Saboda suna yi ma kasashen mu aiki, suna yi ma al'ummar mu aiki. Amma kuma Bazoum da mu ƴan Niger mun san cewa baya muna aiki. Me yasa Turawa suka zake sai an sako shi? Sannan kuma Bazoum kamar carte memoire ne, yana ɗauki waɗansu abubuwa sinadarai waɗanda idan har wa'adin shi ya kai dole za a tilasta shi yayi magana. To idan yayi magana asirin Turawa zai tono fiye da yadda ba kwa tsammani. Shi yasa ne suke so su fito da duk wata madiddige da za su yi. Su fa ba Bazoum suke so ba, a kashe shi ne suke so. Saboda su san cewa su kawo hari a Niger ba za su samu Bazoum ba. Bazoum dai ba za su same shi ba. Sai su iske gawon shi. Kenan su ba wai suna son Bazoum ne ba. No. Su a kashe Bazoum ne suke so. Ya kamata mutane su gane. Ina gani yan sai Bazoum suna jin daɗi domin Union European ta ce za ta yi duk yadda za ta yi ta kubtar da Bazoum. Ba ku da hankali. Union European nema take a kashe Bazoum. Idan ku ba ku da hankali kuna ganin cewa kamar za a kubto da shi ne, billahi lazi neman da suke a kashe Bazoum. Ta yaya za a ce cikin dubbannin soyayyun Niger a ce wai Turawa su yi operation su zo har su je su kubtar da Bazoum kuma a maida shi bisa ga karagan mulki? Sojojin mu suna ina, suna da wani amfani kenan. Sai dai idan ya zamanto cikin sojawan mu akwai azzalumai waɗansu maha'inta mazambata. Amma idan har sojojin mu kansu a haɗe yake, billahi lazi babu wata ƙasa a doron duniyar nan wadda ta isa ta kubtar da Bazoum, babu ta. Ku ga mini ra'ayin comment section, Allah ubangiji ya samu dace. Wato jama'a aka ce shi mai karfi a bar mishi karfinsa. Yau shugaban kasar North Korea ya fito yayi wani jawabi inda yake cewa je ne suis pas Nicolas Maduro et la Corée du Nord n'est pas le Venezuela. Ce qui a fonctionné pour les États-Unis là-bas ne marchera pas ici. Alors ne tentez pas la même chose car vous jouez avec le feu. Yace shi da kanshi Kim Jong-un ba kamar shugaban kasar Venezuela yake, wato Nicolas Maduro. Sune ce kasar Korea ba kamar kasar Venezuela ce ba. Yace abinda America ta yi can a cikin kasar Venezuela inda ta je ta dauko shugaban kasar Venezuela wato Nicolas Maduro ta yi sa'a. Yace idan ta ce za ta yi kuskuren aikata kamar haka a cikin Korea, yace to America za ta gane cewa akwai bambancin karfi. Yace America tana wasa da wuta kenan. Jama'a ku kuna ganin cewa kasar America za ta iya zuwa cikin North Korea ta kama wannan shugaban kasa wanda kowa yake jin tsoro, ko kuma dai ba za ta iya ba? Ina jira ra'ayinku a comment section. Allah ubangiji ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a.
yau wani abin al'ajabi ya faru a cikin kasar Isra'ila, inda wannan mutumin ne kowa ya san shi, wato Prime Minister na kasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. Kun san cewa kwanakin nan duka ana ta yadawa a social media cewa ya mutu. Yau kusan kuma sai muka gane shi yayi wani video inda yake ce mutanen da suke cewa ya mutu yace ƙarya ne, yana yara yayi. Sannan yake mutanen da suke cewa horta 6 ne gare shi, yace ga su kamar yadda ya nuna nan, yace hortan su 5, yace yana nan rai, yace duk mutanen da suke cewa ya rasu yace ƙarya suke yi, yace AI ne ake hadawa. Amma jama'a ina so in ga muku wani abu daya, ko wannan video ni bai yarda da shi ba, takayyiwa AI ne, takayyiwa kuma da gaske ne, amma ni video ni kalla fa, ku diba nan na sai ni hidda volume ni kalla en tradition, ni kalle shi yana magana. Sai dai ni abin tambaya nan shine ko ba shine ba. Sannan shi fa ya jima ba a ganin shi. Tun lokacin da kasar Iran ta yi jawabin cewa ta rushe biro in shi da shi da mukarrabansa, tun lokacin da ya ɓace. Sannan kuma service da renseignement na kasar China ta ce Benjamin Netanyahu ya mutu. Hukumomin kasar Iran suka ce ya mutu. To me yake faruwa ne? Shin ku kuna ganin cewa da gaske ne ya mutu? Wannan video ma AI ne aka hada aka samo shi daidai koya ne? Nan na rega shi inda yake nuna hortan hannun shi da 5 ne, kuna ganin shi anan. Kun san shekaran yayi wani jawabi inda ake nuna hortan shi kamar wajen horta 6 ne gigire shi aka ce AI ne aka hada. Wannan ni ma da kaina nayi magana akan shi. Amma nan horta 5 muke gani. Sannan wurin ga fa yana magana ne fa yana da da kofi yake rike da shi yana sha. Kai Allah ya sa da ya mutu kawai. Allah ya sa ya mutu. Ku ga mun ra'ayin ku kuma section, Allah ya sa mu dace.